Na yi mana. Ni fa ba ni da lokacin yin wani wanka da na kika ji. Yawanci kina yawan damuna akan wanka. Garin tsaye wankan nan sai ki ga na zo na rasa wani abu. Je ka kawai ni kyale ni. Ya baba ya tashi. Asabe. Wace haya ne nake ji? A ba komai baba, normal. Dama baba ina da magana, ka san shi har kullun soja a gida shine babba kuma shi zai bada doka ko yana tare da wane ne. Dama abin da nake so duk yadda za a yi karfe 6 baba ka taimaka a waje. Saboda akwai wani fita da za mu yi gobe patrol. Za mu kai kusan wata 2 muna patrol. God have na ke ma na gaya miki ba na son ga kowa a waje har baban ma. Yau. Kai, me kake fara ne? Ni da gidana kuma ka mamaye can nan ma ɗakin da ya samu. Sai kuma ka zo kare mun magana wai za ka samun doka wani lokaci ba gidana ba ne? Yanzu shi ke da tarbiyyar da nema da sauke ƙur'ani da kai wato yanzu ka ɗau kwandon iskanci da shaƙiyancin kasa a kanka kenan. Baba soja ne ɗan iska? God have mercy. Soja? Soja ba mutumin banza ba ne. Allah baba saboda abin da ya sa ma ba nan doka ba ta hauka yanzu ba saboda darajar iyaye. Nan ƙasa ba sauki sama za a iya sulhu. Kaga soja ne ni kuma ɗan sanda ne ni ɗan karota ne ni in ta juye ɗan union ne ni in ta juye ɗan agaji ne ni idan ta kai ta kawo ɗan hizba ne ni idan rai ya ɓaci zan iya kwamati daga har agaji zan iya yi. God have mercy upon us. Zan iya gari. Kaga abu 10 nan daga na gaya ma aiki na ne saboda haka idan kunne ya ji jiki da ya tsira ai takin kiyafa Kawai ka tafi kawai. ina da an ta juye ni fa hizba kai mana magani